Gawuna tattara kayanka. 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 Gawuna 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 Gawuna. Assalamu alaikum ne gida. Dan Allah ka so ka aske mun kasin ban nan. Gaba ɗaya duk inda na je a layi an gane ni. Sun takura mun yara da manya gaba ɗaya sun takura mun. Wai Gawuna kai ne daman? Ni ne ka taso ka taimaka ka aske mun ba. Kudin aski na wallahi 5,000. 5,000 ni ba ni da 5,000 gaba ɗaya sun tsiyata ni sun talauta ni. Ba ka da ko sisi? Ni yanzu bilan ma ba na san barinta ko a bila ba ni da arziki. Naira 5 yanzu ba ni da arzikinta. Ka taimaka ka taso. Gaskiya in dai na ma askin ne he na ma marin kuɗi na. To na ji ba matsala ba matsala. To normal. Ya amma fa Gawuna kyakkyawa ne kai wallahi. Buɗe idan ka ganka. Kai ina madubin yake. Kai dan burau ba haka nake saurayi. Kasan ba ta zo ta mai da ni to. Kudin aski na dan uwarka, kudin aski na. Kudin